Ye kuwa jama'a za ta fashe. Albatirawi idan ta fashe ina samu sa kanmu kenan. Na ce muku jama'a za ta fashe. Wai shin menene za ta fashe? Yar uwa barni na shaidawa ma'abota hada-hadar nan ta cryptocurrency. Ke har ma da sauran al'umma babban labari. Muna jin ka ni da jama'ar. Wannan kiran gagarumin taro ne daga shahararre malami fasihi kuma haziki a fagen ilimin manhajar blockchain da cryptocurrency kuma wanda ya samar da tauraron silalla watan classic coin. Albatirawi ka ce Malam Buhari Kubanni ɗan asalin ƙasata kuma ɗan arewa na farko da ya yi amfani da iliminsa wajen haɗin gwiwa da babbar jami'ar nan da ke ƙasar Amurka wato Duke University domin ganin ya fitar da al'umma daga cikin ƙangin talaucin da suke ciki ta hanyar samar da tauraron silalla da zai mayar da ɗimbin al'umma manyan attajirai ga dukkanin wanda ya mallaka wato classic coin. Malam Buhari Kubanni na gayyatar maza, mata da manya har da matasa da ke cikin wannan kasuwancin na cryptocurrency har ma da waɗanda ke da sha'awar fara wannan hada-hada. Har ila yau za a yi baje kolin bayar da ilimi kyauta kan cryptocurrency a gurin wancan taro daga masana wannan harka daga faɗin ƙasar nan da ma ƙetare. Bayan haka Malam Buhari Kubanni zai kaddamar da Classify TV ɗaya daga cikin hanyoyin samun kuɗaɗe daga Classic Coin. Za a yi taron ne a ranar Lahadi 30 ga watan nan da muke ciki da misalin karfe 10 na safe a babban ɗakin taro da ke Royal Tropicana Hotel da ke Niger Street a nan Kano. Assalamu alaikum. Wani albishir ne ga duk wanda yake da Classic Coin, ga duk wanda ba shi wannan kamar allura aka mai na tabbatar ya mallaki Classic Coin din shi da wuri ya zamanto ya same shi dan kada ya zamanto ya tashi an yi bashi dan ana shiga June in Allah dan an shiga ICO zai zamanto ya kai naira 30 zuwa sama da naira 30 tun kafin a launch ne shi tunda har yanzu yana hannun mai shi ne Classic Coin saboda kun ga in Allah yadda za a samu kuɗaɗe da shi sosai ga duk mutumin da yake bukata a yanzu zai iya samun sa akan naira 5 ne ga number da insha Allah in ka nemi Classic Coin za ka same shi akan naira 5 ba tare da bata lokaci ba ya kamata ka je ka mallaki naka kafin wannan lokaci tunda yanzu kun ga gashi nan za a yi misali kamar taro da za a yi a nan Kano insha Allah in Allah ya kai mu wannan rana da buƙatar mutane su zamanto kun halarci wannan taro domin ku ji abin da za a tattauna kuma za a kaddamar da program guda ɗaya wato Classify TV insha Allah ya kamata ku je ku wannan taro saboda ga duk dai mai bukata ga dai number waya da ya kamata ka samu insha Allah agent ne anan ma za ka samu Classic Coin akan farashin da yake tunda kowa ya san farashin sa naira 5 ne a ko ina baya a sai da Classic Coin sama da haka shine insha Allah za ka same shi.